Labaran duniya. Masu kallo da sauraronmu barkanmu da warhaka. Jazuli Fanshekara ke ɗauke da labaran duniya daga nan sashen Hausa na CNT da ke Najeriya. Yau muna Lahadi 20 ga watan Yunin shekarar 2021 miladiya, wanda ya daidai da 10 ga watan Zulkida na shekarar 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Hukumar dakile cutuka masu yaduwa a Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutum 51 da suka kamu da corona. Alƙalima sun nuna cewa a jihohi 5 aka samu masu cutar, inda a jihar Lagos da cutar ta fi yawa aka samu mutum 41, sai jihar Rivers mutum 5. Sauran jihohin sun haɗar da jihar Gombe da aka samu mutum 3, Abuja mutum 1, Akwa Ibom ma mutum 1. Hukumomin China sun ce an yi wa sama da mutum biliyan 1 allurar rigakafin corona, fiye da kashi 1/3 na rigakafin da aka yi wa al'ummar duniya. An fara aikin rigakafin ne sannu a hankali bayan da hukumomin kasar suka yi nasarar dakile masu ɗauke da ƙwayar cutar corona, amma tukuicin kwai da ake bayarwa domin ƙarfafa gwiwar 'yan ƙasar ga rigakafin da kuma fargabar barkewar wani nau'in cutar delta ya sa aikin rigakafin yana ƙara sauri. Hukumomin China na fatan yi wa kashi 40 na yawan al'ummar ƙasar allurar rigakafi daga nan zuwa watan Yuli. Ana yi wa 'yan China ne rigakafin da aka samar a ƙasar, wato Sinopharm da Sinovac, sau 2. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya wato ASU ta yi barazanar sake tsunduma yajin aiki idan ba a biya albashin mambobinta guda 1000 ba nan da na wata 13 a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar reshen jami'ar Jos, Lazarus Mai Goro, ya zargi babban akanta na ƙasa Ahmed Idris da hana malaman albashinsu, duk kuwa da cewa gwamnati da ASU sun cimma yarjejeniya game da biyan albashi da suka biyo sakamakon yajin aiki da suka yi na baya-bayan nan. Yajin aikin da malaman suka yi na baya-bayan nan dai ya sa ɗaliban jami'a sun shafe kusan watanni 9 a gida ba tare da zuwa makaranta ba. Saudiya ta harbo jiragen yakin mayakan Houthi marasa matuƙa guda 17 da ke shirin kai mata hari, kamar yadda kafofin yada labaran ƙasar suka rawaito. Daga cikin jiragen har da wanda ya nufi birnin Makka da nufin kai hari. A cewar rahotanni, kafofin yada labaran Saudiya sun ce jirage 17 din an harbo su ne cikin sa'o'i 24 a samaniyar Yemen kafin su karaso Saudiya. Babban mai shiga tsakani na nukiliyar Iran ya ce Tehran da manyan kasashen duniya 6 sun kusa cimma matsaya kan farfado da yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015. Bayan tattaunawar da Iran ta yi da wakilan manyan kasashen a Vienna yau Lahadi, Abbas Arachi ya ce yana fata za su ci gaba da tattaunawa bayan sabon shugaban Iran da aka zaɓa Ibrahim Raisi ya karɓi ragamar shugabancin a watan Agusta. Yarjejeniyar nukiliyar ta shekarar 2015 dai ita ce ta ɗage hukumomin Iran, ta ɗage takunkumi kan Iran a madadin a takaita ayyukanta na makamashi, wanda ya hada da bunƙasa makamashin nukiliya wanda zai cika mata burinta na mallakar makamin nukiliya. Labaran duniyar kenan na wannan lokaci a madadin sashen Hausa na CNT da abokan aiki Khalid Aliyu da Sha'aiba Hassan da Adam Umar Ibrahim da Isa Ibrahim. Ni Jazuli Fanshekara nake cewa mu kwana lafiya.